ina godiya sai da Fadima. Allah kai mu Madina, Allah kai mu Madina dan tsarkin ruhin sayyidana na Fadima. Salamullahi alaiha. Beat Almajiri Fadima Record. Ce girma an kure, kwarai girma an kure, cikin zatin shugaba anan an kai Fadima. Ce girma an kure, kwarai girma an kure, cikin zatin shugaba anan an kai Fadima. Kawai da sunanka ne na fara zubin shedara, na fara tawassali gaban sirrin shatara, na wanzu cikin lamuni da alƙalamin ƙaddara, ka sa komai na faɗi a gane abin ya yake. A ya rabbil alami ina ta yi mamagiya, kana jina na sani ka warware kullin jiya, irada kudura ka sa su tuka ni mushamiya. Hakika ina jin kamar abin fa da nauyi yake. Ya baɗini zahiru, ya almutakaddiru, abin duk da nake biɗa gurin ka nake jingina, ka ne mun na zo kaman cikin wasu 'yan mintuna, na kai saƙon zuciya tsumayi ruhi yake. Wasalli wasallin alaika ya mayi zulmati, wasalli wasallin ala nabiyil alamati, wasalli wasallin ala wani bitawul jannati, salatin da saboda shi a ban sandar in rike, salati adadin yawan budunin ka da bayyana, iya adadin gwargwadon tajallin ka ko ina, da dawo mafi ɗaukakar halittun kamaradina, mabuɗin halara biyar tajallin haske bakwai. So na haudar dumar isa da himmar shakbar hama, mutuhiya mun lamuni cikin hasken Fadima, cikin halara na gudun da ya gagar fiffike. Ina kuki ne yan uwa kun tashi mu je zawiya, cikin ladabi za mu je mu gaishe da mazan jiya. Abul Abbas sannu dai hasken tijjaniya, muna nan dai da'iman ɗariƙar ka nan muke. Shak Abdul Qadir ya samun ɗan fodiyo, shawun nan da ya jaddada addinin da muke biyo, ya ce abu koko kawai a sha kaifin gariyo, abin har yau gashi nan ko ina haske yake. Girma an kure, kwarai girma an kure, cikin zatin shugaba anan an kai Fadima. Barhama muke zuwa, muna samun karbuwa, fituhi da himmar ku ne kujera ta tsaya, ina jin saukar abin da na zauna zawiya, harazimu kibiri mato abin wani tuba nake. Imamul hudda wani gurin ka nake kwankwada, da na ji fa na so malo gurin ka nake shingida. A yau ma na dawayo a ƙara yi mun shimfiɗa ta ɗai da kai ga ta biyu a sanya mata fiffike. Na'am bayan gaisuwa mu duka mu yi sallama ga annabi kafin mu je mu koma gun Fadima. A sala da bi yan uwa mu yau a cikin azama, idan aka ce shugaba ƙurewar ladabi ake. Annabi ala hatimun nubuwati mutalsam, salamu ala abdalur risalati muazzam, salamu ala rabatil muqamatil adam, salamu ala qiblatil uyun abul qasim, salamu ala bakamadu cikar matsayin kummalu, salamu ala balqali limamin duniya, salamu ala Fatima, salamu
Fatima, assalamu ala Fatima, salamu ala hadaratul ibadil qudsiyyatu, salamu ala kausara aya binti khadijatu, wala wallan sallama nake gunki sa'adatu, ki karba min dan isar ali isma'i nake. A sauka da kyau lafiya karimatu sha tambura, masha baitocin yabo abun ajira lafira, isar duk wani mai isa da an auna kin dara, bayanin matsayinki aikaji da karatu yake, kabila cikin ɗaukaka kina sama kowa ƙasa, mukamai kin nan naɗe cikin hadara halisa, kina da wuyar ganuwa hijabin ki bane yasa da an fara tafakkuri cikin ki sunuki ake. Sayyida kai mukamin da take hawa yana da wuyar ganuwa, ta ya nazari ko zubin karatu zai zo da ke bayan kowace hallara ta jallin haske kike, a sa waƙafi ai kurun batule da girma kike. Sayyida da girma kike, a ya sayyidatul ula mafi girman ɗaukaka, guda ɗaya tamkar dubu kuce ta zarce haka, tana can kololuwar mukamai na tuna maka, cikin kowace nahiya ƙurewar mulki take. Aya masu isa anan masu isa lahira, wa'yanda ilayil wara ya ba ta wikin kausara, ashe masu bidar su sha agunku suke tattara, rahimatu toga mun zubo mun da kishi muke. Sayyida da kishi muke, karamci halin ku ne abun gashi a bayyane, idan mai nema ya zo ya miƙo ƙoƙon bara, a taki kuke kan ya je cikin motsin kudura, ashe kun fai kunu ma gidan ku take aiki. Ce girma an kure, kwarai girma an kure, cikin zatin shugaba anan an kai Fadima, a jihar aljanna ma kuke kyauta Fadima, da sun baka dan uwa ka je ba wata gardama, da sun bayar ta bayu aikin gama an gama, tsaya ka ji Allahu ma abin da suke so yake, sa girma martaba da an ce ke an gama, akan fesa kai na ce wata isar sai Fadima, ka ce mata ruhin jikin ma'aiki ba tantama, shahadatu ta zarci nan ku zo mu ji aya take. Sayyida ka zo ka ji kai dan uwa daga cikin kadarin da kai ka gane da girma take, ka gane da girma take, ku je gun sunan ta ma ka gane da girma take. Azimun Allahu ne, azimun Mahmudi ne, azima sunanta ne, karimun Allahu ne, karimun Mahmudi ne, karima sunanta ne, rahimun Allahu ne, rahimun Mahmudi ne, rahima sunanta ne, latifun Allahu ne, latifun Mahmudi ne, latifa sunanta ne, alimun Allahu ne, alimun Mahmudi ne, alima sunanta ne, azima sunanta ne, karima sunanta ne, farida sunanta ne, rashida sunanta ne, sadika sunanta ne, masaduka sunanta ne, arufa sunanta ne, ma'arufa sunanta ne, sharifa sunanta ne, zakiya sunanta ne, azima sunanta ne, jamila sunanta ne, kamila sunanta ne, ashe girma an kure, ashe girma an kure, ashe matsayi an kure, daraja ma an kure, mukamai ma an kure, a dole a tsara miki da kin zo a yaba miki, jaru su tafa miki, kudan tattafa mata, kudan tattafa mata, kudan tattafa mata. Ina narkakku suke, ina soyayyu suke, ina mace zubai suke, kudan tattafa mata, na soyayyu suke, ku taso mu yaba mata, daddaga hannu sama, daddaga hannu sama, daddaga hannu sama, kudan tattafa mata, mu taso mu yaba mata. A yau kan shagali ake, a yau kan shagali ake, a yau kan shagali
shagali ake, yau kan shagali ake, nishadi kowa yake, nishadi kowa yake, masoya shauki suke cikin ƙaunar Fatima. Kwarai damu mu fa kai da an ambaci Fatima jikin mu tsumayi yake. Ce girma an kure, kwarai girma an kure, cikin zatin shugaba anan an kai Fatima. Jama'ul hadara ce ta farko ƙarshen aji, ce kofar saduwa a farkon alhaji. Mafuskanta inda nan ake burgi ubangiji, risala da nubuwa anan aka musu fiffike. Azima takinki ne, rahima matsayinki ne, isar da kone mai sa'ayin da isar ta tsaya. Anan kika soma da kyau kurewar mai tambaya. Malikatu na kasa ma na bayyana yaya kike saida. Ashe kin fi gaban sanin duk wani mai sani. Hakan fa yasa a rufai suke warjalai tuni, suna cewa Fatima bayyanar ta da baɗini. Da ka ɗau ainin abun kana gane ina yake. Haske ce daga annabi ta ya zan miki kaifiya, daban kiki tun fil azar mu ɗau ayar tambaya. Hasken umma da shugaba yana ballan ba ɗaya, da nufusilar Fatima cikin annabi ne take saida. Kai abun kyau ba a kai ta ba, in ka ganta kamar shugaba. Ashe macin sun kai wajen tafiya ko tsayin ka dubi dirin Fatima faruɗewa za ka yi. Ka ce ita ce ko kwashi waya lamarin yake. Idan ka ɗau zahirinta za ka ga tsokarsa ce, idan ka ɗau badininta za ka ga haskinsa ce. Buɗe karatun mu san abin da irada ta ce, mu wasa baskin abin ta yanda jiki zai rike. Da farko ita Fatima mu je a takaitin faɗi, ya ce gun sai da Khadija ta farkon naɗi. Ta jallin hasken gwani jawharatul majidi, wannan da rijalul gaibi da ta zo ladabi suke dole. Ina ne ba a santa ba, wai ina ne ba a ji ta ba. Duniya har lafira shafa'atukun mamaye, ashe har aljanna ma da hasken ku a zagaye. Shi yasa farkon shiga ya ce mana kuna rike. Ce girma an kure, kwarai girma an kure, cikin zatin shugaba anan an kai Fatima. Cikar duk wani mai cika da ku ya fike Fatima, ana yi mai domin ku ne. Idan Allah ya yi nufin limana gun al'umma, cikin ku yake bayyana a gane abin ya yake. Ashe annabi Adamu limanar ku yake hawa, ranar da ya ci bishiya da ku ne ya yi rabuwa. Tawassal yayyo da ku ilahu ya mai abuwa. Ashe annabi Nuhu ma jirgin da yake hawa, da motsin hasken ku ne yake tafiya banawa. Ashe annabi Musa ranar da ya daki ruwa, cikin albarkar ku ne ilahu ya mai garkuwa. Annabi Yunusa ma a ran da ya shiga damuwa, limanar ku ta zo masa sai ya fita damuwa. Rakar annabi Ayuba dalilin ku fa ne uwa, sandar annabi Musa ku fa take haskuwa, cikin tasirin ku ne take tasirantuwa. An sa annabi Yusufa rijiya kuma mai ruwa, Allah ya kubutar da shi ya bashi sifar rayuwa. Ashe girma kun kure, ku ce girma an kure, kwarai girma an kure, ku ce daraja an kure, matsayi ma an kure, martaba ma an kure. Duniya domin ku ne, lafira domin ku ne, aljanna domin ku ne, kausara saukin ku ne, salsabilu ruwan ku ne, ubanni mai sun ku ne. Naji komai na ku ne, komai na ku ne, kuma komai na ku ne. Bisalam ma'asalam anan ni so in tsaya, ina mai kamun kafa da takalman Fatima. Ya Allah dan Fatima, ya Allah dan Fatima, Madinatu dan